Mustapha kanurin zati mai kama da su kofin ka sahibin dajati kai ta nan ka salatin ga shugaba zuƙuwatin rabu in ka karɓa ya ƙara bani sabati ilahu dallin ƙayar da kai a wannan zati dole kai da sharifi jinin ma'aikin Allah Sidi Direct ya haɗa ni da manzan Allah Noti indirect Sidi ɗan ma'aikin Allah duk faɗin Sidi cikinsa babu kila wakala duk abinda na samu a yanzu shine fasila ya sharifi lamarin ka rabu Allah ya kula ba ku je mu daga to a yanzu ka zama kofa sai kwayaya ai dole ne a yau maka tabba sannan jirgin mahaya sannan mai jan gayya ga garan gun makiya zan buga san gajiya ga su dusin dugumi ka fi ƙarfin shumi ɗan hada ya tsaya ma dole ne a zube ma ya isar maka mahamudu sidi ko ba sa so du a kama ma'aiki a yanzu kai shi ka fi so shi ka ɗora mu a kai a yau muke waso so kai ko ka ci kamar kin a fuska kai maka na so si da Allah rika ga mu muna bayanka ya dan Muhammadu Rasulullahi yan uwa ga ta shidan ta za mu koma yaƙi zan faɗa mana kaka mu san shi zakin zaki kaka bin amur wani gwadon raba yaƙi shi zubin sa kawai bai gudun wani mahaluki sallama wa ma'aiki gabansa shine sauki su ba ko dan mai gidansa inda na shauki assalatu wassalamu alaika a yaro gurgu da kafirci babbar shigar musulunci makarantar koyon adalci bari in shelanta ka jikiya tsabaranta zan faɗa a rubuta duniya ta rike ta wane kan shi zarata kun kawar da magauta yan kaɗan su rika da rundunar su fadanta bari in lalata ɗan hake da mayaka ga su babu iyaka kai kira su manoka kafirai su yi hauka ɗan hama kada damka su ƙauyi sadauki su da jamalin mayaki sami sami saraki mai kibau mai mashi dan cikar ƙarfin shi tsallake gaishe shi sannan mai rike sulke ba kamar ka na gaske mai faɗa a yi take shugaba ga halittu Muhammadu Rasulullahi sallallahu Assalamu alaika kaka una bayanka Assalamu alaika Khalidi yana bayanka Assalamu alaika Asim yana bayanka Assalamu alaika Amuru yana bayanka Assalamu alaika Zubairu yana bayanka Assalamu alaika Mu'azu yana bayanka Assalamu alaika Mu'awwizu na bayanka Assalamu alaika Miqdad na bayanka Assalamu alaika Talha yana bayanka Assalamu alaika Kishamu yana bayanka Assalamu alaika Usama yana bayanka Assalamu alaika Nusayba tana bayanka Assalamu alaika Hamdatu tana bayanka Assalamu alaika Fatimatu na bayanka Assalamu alaika Aisha tuna bayanka ya Rasulallah na sunan farazan naka duka rai suka bayar su fanshi al'amarinka na bayanka ya sharifi shurafai assalamu alaika ya dalilul khairati assalamu alaika ya inqa'u sharri assalamu alaika wasitar Allah assalamu alaika sai kira kowa zan rike da sa hannunka sannu zartacce ga baka a kabun naka wina bayanka wani mutum ne samun sa sai da roƙon Allah komanda na san shi kun ji ikon Allah fitar Khalid babu shi tsaya dan Allah wata ran Khalid sai ya kama roƙon Allah sa Abubakar ya kara dubu ya Allah iran kusa a ciki da ka na manzan Allah Mustafa la bai ka gaga guda bayan ka shi ko kaka mutum dubun yake rubulis duk abinda ake so a take ayi a ci shi da yazo ba
ake sido kai akwai fa maza yan uwa ku bani attention annabi na ya tara wanda ba su da dauti daga wuna bayan ka yan uwa kaka ake kira da zakin Khalid ma'ana dai warzan jiya Khalid bin Walid gashi zaki shi ma zaki in bari dunubin su kawai kadai takar Allah wai ko ta dole kuma a san akwai biyayye mashahud in ko ba haka ba yace mu mai da kowa suri daga wuna bayan ka bayyanar kaka kafin mutuwar Kisrani bayyanar kaka taken ta ba wani dani bayyanar kaka ko kaira azanar arnani bayyanar kaka ko aikuwar kayya ne bayyanar kaka ko kuma goge kafar na ne dole sannu muje za mu gane shi wane ne kaka wuna bayan ka kai fa kaka ya san dukan natijar yaki kai fa kaka ya san dukan masifar yaki kai fa kaka ya san dukan dabarar yaki kai fa kaka ya san dukan bala'in yaki kai fa kaka ya san dukan halittar yaki ya bayaki mutum ya bayaki kiwa kaki wasu da malam wai ka kaka guda bayan ka gashi ya jira Khalid yana zaman ka ka huta sha yake ba hutu na zo baya zan huta na fito da niyyar shahada kawai ka fahimta kai fa Khalid din ma da kansa sai ya firgita kaka utiliya tunzira ya fa fusata zangun hurmuz wai kace da ni in huta ga wuna bayan ka kai yace mai kai dan uwa akwai labari kaka hurmuz ka sani akwai tasiri gashi kankarfa mara imani mara tsari gashi mara tsoro kai hurmuz ya san shari dutsiya hurmuz ya hada ta tari gashi dan iska kafa jikinsa ba annuri daga wuna bayan ka wanda aka ba kula 100 dan yaki ka sani hurmuz ko kaɗan da ba shi da sauki ka tuna ba ta kobi hurmuz na yin yaki ka tuna ya taka kai ya fashe ba haƙi kai tsaya Khalid ni fa ban cire shi maki dan ku za na kashe mashi wallahi ta sauki daga wuna bayan ka na sani ka san hurmuz ai matsiyaci na sani ka san hurmuz ai la'ananne ne na sani ka san hurmuz shi marar rago ne na sani ka san hurmuz kuma tsinanne ne sarakunan Paris abun su dan gata ne bai yi ko ba kai ka aka uka gwarzo ne wasu da bana bai ka gaga wuna bayan ka sun fa aika mar takarda akan musulunci sai yake bayana nan daram cikin kafirci yan uwa ku ji zancen samar rashin inganci sai kashe kaka da Khalid hakan yayi kurci bai fasan in bacci yake ba sa bacci kuskure yayi su mai gidansu ne managarci daga wuna bayan ka kaka sai karma yake shiri ya shi ga sahabbai malam tsari ya kai tsari wasu sahabban kuma dujikinsu ne ke tabari yan uwana mai hankali da su ke fahari sabon annabi sun kure wa kan alkhairi gashi aikinsu a yanzu ma yana tasiri daga wuna bayan ka an biyo hanya ka yana wani ihu yana ta ƙaraji ta yake mabawar su barni Khalid kai ma a can da kai muku ku ya ce sai fa na jira Allah na ji sun ce mun ya ɗayan ta asubu to anan ne zan dakata da ce ai sulhu gaba dai ka aka sami kan ku fara asara za asarar rai dukiya da ƴaƴa ga tira inda kai na san babu mai wata a gajara za mu je wanda ya zaburo kawai kau da gara aikin annabi ne mu je kawai ba ka tira ba a ba wargi yanzu ta kafin da wuya ga kamar zo kuma jarumi da ba ka gajiya inda duk ka jira ko anan kawai an nasara ya
Kaka muna bayan ka. Ina maza ne kaka ya riga ya nisa. Gashi nan iyai tumbe maza suna bayansa. Wata irin hikima ce ilahu na yankinsa. Marfatan ɗin yaƙi daban ilahu ya basa. Wani salon yaƙi ne yake ga wanda ya bisa. Zai yi yaƙin ba caza kai a alfarmarsa. Wasu da mana bai ka kaka muna bayan ka. Ka'aba'u za su tafi buɗe baitul muqaddis, inda da ya fito da niyyar ya kawo cikas, sai dai uwarsa ta haifi wani kaddai ɗin zagas. Da ina nan wallahi da ni za a da kas, ba ruwanmu da ya sha giyarsa hayye mankas. Sahaban nan mai ja da su ta dole na kansa. Kawuna bayan ka. Ana farin rawani shi baki yake biyo ne, ya rubuto almautu inda na hawayo ne. Gab mayakan cayayi da su kawai kurakuni, turago mai sufar mace ya tashi ya bar ni fa mutuwar maso nake kawai ta matsoni. In gaya mata ƙaƙa'u ne da bai san rai. Kawuna bayan ka. Kai ku kauce nan kun ji haddara bursawa. Gashi nan kakan yanzu zai daka muku wawa. Jarumin nan a zubinsa ba batun jin yunwa, sanda duye kara da kabbara sai kuwa. Sai su hau ihu ga mutum yana filfilwa, sun fa manta da mai gidansa ne mai kuwa. Kawuna bayan ka. Kaka sun yi shiri, gurmuzu ma sun yi shiri. Gurmuzun nan matsiyaci ne ya san shari, sai ya sa wani gabjejen damansa dan tsayi, ga wani gabjejen hagunsa sun wani jebi, ga wasu nan sun ɓuya kimanin 100,000. Ƙwarai faranar ba kyau zo in ba ku story. Wasu da bana bai ka kaka guda bayan ka. Gabatin ɗin farko ka ji ni kai ɗan Hausa, yanzu kaka kun ya raba dukkan mabiyansa, sai ya ce duk mil ɗaya wasu agun su jira sa. Daga jin haka ka san shirin su ba wani wasa. Ba fa kalin nan a gaba ka a bayansa, wanda duhu ya haye musu kawai kuce kai cansa. Kaka wuna bayan ka. Khalid ya ce mai kaka ku kai kadai za ka tsaya. An taho Khalid yayi gaba da leko hanya, ga su sun kewaye Khalid kaka na baya. Tunda kaka yayi iyo sai suka juya, sai gudu ba sauki dukansu sun ɗau hanya. Urmuzu sai gudu kaka ya rike kafar mara kunya. Kawuna bayan ka. To anan aka gabza yakin ba ku bayani, su biyu suka tanko Urmuzu bai da sukuni. Kaka uku ɗan barandansa na yi masa nuni, shi ku kaka uku tefatansa na wani launi. Ko da dai ya ɗago sai ya sauke kan ɗan rainin, hankali kaka a lokacin ya samu sukuni. Kawuna bayan ka. Yanzu kaka kan Urmuzun yana hannun shi, yanzu kaka ya tsira kan jikin takobin shi, yanzu kaka ya fara cimma burin nashi, yanzu kaka ya fara cika alkawarin shi, yanzu kaka Dimashqa suka nufa dan kishi. Yan uwa ta bakwanta a Dimashqa za mu jiyo shi. Wasu da bana wai ka kaka wuna bayan ka. Kai Dimashqa ba ku sani fa kewayen gwalalo ne, kai Dimashqa ba ku sani fa katangar arna ne, kai Dimashqa ba ku sani fa kewayen tarwa ne, kai Dimashqa ba ku sani ƙofofin ta biyar ne, kai Dimashqa fa tantagaryar wasu sadaukai ne, amma na kaka duk shirin su sai da ya tone. Kawuna bayan ka. Wa ku salli wa sallim ala muradin ruhi, annabin farko man adabi na bitari, ma'ana dai Mahmud rahatul arwahi, sabulun wanke zunubi ma'aiki mahi, sahibu surur sahibu ilka'ul marhi, annabin rahama tsalkakar dukan wani ruhi. Kawuna bayan ka. Ya Rasulallah
kamar ka